ka gani kwalelanka. Na san ke ajiya ce kina da ba yawa. Me amfanin wannan rayuwa? Ke kullum baki da abu sai tsaftar buri. Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba Aisha. Ina zan iya wannan? Ko don ba ni na haife ta ba malam shi yasa kake irin wannan. Kasuwancin ta tafi. Ki san irin business ce ai Aisha. Kin san business din namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba amma shi ya sa ka a gaba. Kina ji na malama ki fito baro sassa to ki fito ki bar kayana da na aji. A tsaya. Ki ungo ki karba. To shikenan. Ka gani kwalelanka. Na san ke ajiya ce kina da ba yawa. Me amfanin wannan rayuwa? Ke kullum baki da abu sai tsaftar buri. Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba Aisha. Ina zan iya wannan? Ko don ba ni na haife ta ba malam shi yasa kake irin wannan. Kasuwancin ta tafi. Ki san irin business ce ai Aisha. Kin san business din namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba amma shi ya sa ka a gaba. Kina ji na malama ki fito baro sassa to ki fito ki bar kayana da na aji. A tsaya. Ki ungo ki karba. To shikenan. mafarkin